Jama'a barkanmu da warhaka. Ni ne naku wanda ya saba kawo muku tutorial game da yadda za ku yi mining na crypto ko kuma yadda za ku samu kuɗi ta hanyar yin wasu tasks online. To jama'a idan kai sabo ne a wannan channel ɗin, kar ka manta idan kana jin daɗin bidiyoyin nan, ka liking kuma ka commenting ka subscribing sannan ka danna ƙararrawa. Domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai. Duk lokacin da ya zamanto na sa bidiyo ya zamanto cewa kun kalle shi daga farko har ƙarshe, sabida shi zai ba ku dama kuma ku sami na samu ko kuma fiye da haka. To jama'a a yau a wannan bidiyon zan kawo muku wani sabon shafi da za ku fara mining ɗin Bitcoin. Don haka bari mu wuce kai tsaye zuwa ga shafin nan. Abu na farko kamar yadda kuke gani wannan shine shafin, zan sa muku link ɗin shi a ƙasan description domin ku bi ku samu bonus. Kun ga yadda shafin yake kuma shafin suka ce suna da security na zamani kuma kana cire kuɗi zai fita ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma suna da mashina sababbi na yin mining. To yanzu dai in ka bi link ɗin da na sa a ƙasan description zai kawo ka nan. Sai ka danna akan get started. Kun ga abin da ya kawo ma, sai ka koma baya ka je ka kwafo Bitcoin address ɗinka. Na taɓa nuna muku inda za ku buɗe wallet a baya. To kar ku manta, amma idan ma ba ka san yadda za ka buɗe wallet ɗin ba, to a ƙarshen bidiyon nan za ka ga bidiyo guda biyu. Ka shiga na farkon za ka ga yadda ake buɗe wallet. Idan ka kwafa za ka koma baya, za ka zo ka pasting a nan sai ka ce start mining. So jama'a kamar yadda kuke gani kun ga mun fara mining. Kana so ka cire sai ya kai 0.005 shine za ka cire. Kuma in kana so ka ƙara samun ka za ka iya zuwa nan referral code, ka kwafi referral code ɗinka ka sharing ma mutanen ka, za a ba ka 20% ɗin komai suka yi. Nan kuma in kana so za ka zo settings. In ka shigo settings zai ba ka dama yadda za ka linking ɗin account ɗinka da email ɗinka. Kamar yadda kuke gani kun ga ya ban dama yadda za ka sa email ɗinka a nan sai ka ce update. Bari ku gani. Kamar yadda kuke gani yau kun ga na sa email ɗina ya ce successfully na linking. To yana nufin cewa ba zan taɓa rasa account ɗin ba. Abu na biyu shine da yake burge ni da wannan mining ɗin, in ka sa sau ɗaya ba sai ka ƙara sawa ba, amma a nan za ka iya kashewa on da off. Ko kamar yadda kuke gani auto mining na ce on. Kun gani yanzu na fara amma har na mining 230 something. To jama'a kamar yadda kuke gani dai a koda yaushe ina kawo muku bidiyoyi masu sauƙi kamar haka. Kamar yadda kuke gani kun ga nawa ina da 0.00093. Kamar yadda kuke gani abun yana sauri sosai kuma in sha Allahu ba za ka wuce sati ba zai kai yadda za ka cire kuma ka withdrawing ɗin shi zai zo wallet ɗinka. Kamar yadda kuke gani kana so ka cire ka danna akan withdraw, ka ga suka ce sai ya kai 0.005. Yana kaiwa kana sawa confirm a cikin mintuna ƙalilan za ka ga sun tura maka zuwa wallet ɗinka. Kar ku manta idan wannan bidiyon ya muku kyau ku liking bidiyon nan. To jama'a kamar yadda kuke gani wannan shine shafinmu, shafin da yake kawo muku wannan sababbin bidiyon masu nagarta. Kar ku manta ku
ku liking ku kuma sharing. Sa'annan in kana da tambaya ka yi comment, in ma godiya kake da shi za ka iya yin comment in ka ji daɗin wannan bidiyon. To jama'a na bar ku lafiya.